Ni kwarai a mawaka sarki ne, banda ni sauran kwasuna ne. Ba wai a jihar Kano ba arewa ba a iya ɗaga hannu ba. Ba malam ne a waka ba, kuma ni ba allaran ma ba. Kulobe zan masa ko ba, kangaran bai kai ni shura ba. Inde magana ta waka ce ko bani bai kai ni nisa ba. Ku daina batun a tantance, tuna an wuce ya uwa kwance. Wanda ke satar fasaha a waka bangare ko kamata ba. Kai dai ka rike sana'a, Allah ke ba da sa'a. Ilimi ka fito ka nema, ka zama mutum ba jahili ba. Dutse nake fassa taro, kuma ba a bani tsoro. Rago akuya da kwaro idan ba wanda ya bani rai ba. Wannan duniyar rubutu take yi sai ka biya da kanka. In wani ya tambaye ka da waka aminta ka nuna kanka. In kai gaba wani ya ce da waka biyar da a nuna kanka. Maganar wani za ya soka batun da kamar ba a gaske ne ba. Jama'a na tambaya ta waka ta aba a janta, wasu na kuna a jeta. Nazari kullum na ke tangane ba ce ba zaune ne ba. Wani waka na ɗauka na juya wannan ban iya ba. Da mawaka masu fata na fito da salo su sata, haka Allah ya hukunta. Salon da nake a waka sun yarda ba sa iya kirkira ba. Karka yarda kana bin dan adam dan kuɗi ko girmama dan siyasa idan har ba ranar da zai yi ba. Wanda ya bani dubbai ina a cikin wadata ba zan ce bai dan agaza ba. Wanda ya bani babbai ina halin bukata ba zan taɓa mantawa da shi ba. Da waka ce take ba da kyauta da wani bai rakawa. A wada koko a wanzai duk wanda ya bani kata ko bai wuce nisan wa da shi ba. A mawaka ku zo mu zanco in biya muku dan karatu, ku ji yanda nake rubutun da ke sakan masa har ya zanto. Ka da ka ba ɗaya ne ba, ba da ba ɗaya ne ba, da ba ɗaya ne ba, abinda wayansa ba su sani ba. Inda ka take karka saka, inda ba take karka saka, inda da take karka sada, koya abinda ba ku iya ba.